Assalamu alaikum ya jama'a gari ya aiki ya kuke. To fa yau fa tashin hankali ya samu. Makafar musulunci ta baji. Gashi nan sun hana addinin musulunci. Eh Saudi Arabia ba. Ga Saudi Arabia nan sun hana addinin musulunci. Na yanzu Amina ne. Na zo wucewa na gani. Ga sunan koran mutane suke. A kore ku a ɗebe muku kaya. Kun koyi kai magana police ne ga shi nan policeawa ne da bindiga police ne ga sunan da jip jip suna bin mutane kai magana kai ba ma da yawa ma kai da mai magana ko a garin ku san alfawar in police zo yayi yawa ai ka san yafi karfin ta to ga sunan wallahi policeawa ne wallahi ga sunan kaje ni kaje ni kaje ni sai gore mutane kaje ni suna bugin mutane ko da mota kaje ni la hawla wala quwwata kaje ni ko ba sa barin addinin musulunci ga nan sun hana addinin musulunci idan dai kai baba yahudiya bane ba za ka ji daɗi a saudiya ba in dai musulmi ne kai yanzu ba za ka ji daɗi zama saudiya ba wallahi ga hinan in dai musulmi ne kai ba za ka ji daɗi zama saudiya ba yanzu ga shi nan sun hana addinin musulunci ga hinan ne suke bin mutane ka gani suke bin mutane wallahi yanzu dai ga shi nan dai ga in dai kawai in dai a saudiya kake ma ba kai sallah ba kawai ka huta wallahi wallahi yanzu ana addinin musulunci ga nan wajen aikin haji ne fa gashi nan kana gani wajen aikin haji ne an hana ka aikin haji walle sallah wallahi gashi nan sun hana mutane ka gani mutane da suke gudu kowa ya san duriya in ma baka san duriya ba ka san police ko wallahi gashi nan yanzu rahim mutunci suke suna buge mutane suna ɗebe kayansu a buge ka da mota in ka wada ture ka gefe a ɗebe kayanka wallahi gashi nan abu suna abin da suke so wallahi gashi nan kuna dai gani ba recording ne kuma da video wallahi ka ce ƙarya ne ka gani dai